sani karko gani nan kwana iske mako Allah da zamani gare kai kariya a duk lamarin kai gamji mai jure duka sana da sassaka ba su tarka ilimin ka hankaltuwar kashi za ya saka gane waninka dindimi alamu na kuka na kwarashi ake yin ta saka ake yin ta saka aka yi sar Muhammadu na su za a yi komai Allah ka yi mana ya Allah da mu a danga misalai mu farar tafiya ga dan mu tana fitar da farin mai to neman kuwan gajiya makiya jiki na girma a sai da ku muka gane abun muna yin kyau ma na gaba yayi gaba yan muna guni yan gulma jikinmu yayi fresh sai ba muke barama Allah ku kara tsare mu game bidar mana shari a ko'ina